karanta falaki da nasu sharin mutum da aljan Allah ya kare. Karanta ayatul kursiyu jagora na wannan taro shugaban ƙasa na mawaƙan Hausa a duk duniya, amini kuma aboki ga shugaban ƙasa na ɗaya a Afirka, shugaban ƙasar Najeriya, mu karanta mata ayatul kursiyu. Allah ya ƙara masa ɗaukaka da girma. Mu karanta kulhuwar wani ƙafa ɗaya. Wannan amare da angwaye Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a mai albarka. Bayan wannan ina da wata takaitacciyar nasiha ga aminai da kuma abokai. Wannan aure akwai wata aya a cikinsa. Abin da yake cikin wannan aure shine amini ne ya aurar da 'ya'yan aminansa guda biyu da kuma yaransa guda hudu. Abin nufi shine duka mu muna fata mu yi aure kuma mu yi zuri'a, amma abin da yake tayar mana hankali shine idan mun mutu ba zai kula da 'ya'yanmu da muka bari. To ina fatan al'umma su koyi da Alhaji Dauda Kahutu Rana, 'ya'yan abokinsa wanda Allah ya masa rasuwa ya ɗau nauyi na yi musu aure tare da ba su muhalli mai kyau da kuma mazaje masu tarbiyya masu sana'a. Wannan kowa duk wanda ya mutu ya samu irin wannan gata bayan mutuwarsa Allah ya taimake shi. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da aminai nagari wanda bayan mutuwarmu za su kula da zuri'armu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya sa wannan taro a yi lafiya, a gama lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
kashe kai. muna ƙara yaba masanin bello masari ranar abin zubina kuma tsohon gwamnan jihar katsina kuma ciyaman na tarfon duk wata hidima ta mu da na gaya masa waɗannan 'ya'yan marigayi za a auras ya ce da izinin Allah a gaban shi za a yi kuma a gaban shi aka yi wannan ɗaurin aure wallahi duk wata hidima ta mu ta so bakin gwargwado iyawar shi yana yi wajen bamu gudunmawa musamman ma na nuna zuwa da kanshi duk inda muke a gani tare da mu dan Allah dan annabi ku tafa ma wannan dattijan dan Allah dan Allah ya ƙara kusanci to na gode in na samu dama ranke da anjima na zo in ce iyayen waɗannan amari da sauran dukkanin al'ummar da suka zo wannan taro mai albarka domin taya murna da kuma nuna farin ciki ga wannan babban al'amari wanda shi wannan bawan Allah ya yi bayan wato wanda shi amininsa baya nan kuma da sauran dukkanin yaransa da suke tare da shi na sada wato suna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya a mizaninka kuma Allah ubangiji ya kula kai ma naka da kana nan da baka nan duk mutumin da ya kula da al'umma to Allah shi ma zai kula da shi musamman zumunci bayan mutuwa wanda shi ne yake da mafi karanci a wannan lokaci da wannan ɗan taƙaitaccen abu muna ƙara godiya da duk waɗanda suka zo nan domin su taya mu wannan murna ta wannan rana mai albarka sannan an gwaye muna ƙara jan hankali a gare ku musamman ku maza da yake ganin cewa ku ne jagorori ko kuma za ku ɗauki nauyin tafi da wannan rayuwa ta waɗannan abubuwa ta wannan zamantakewa ta aure wacce ba ta ƙara ba ce
yanzu aka fara kuma ana yin ta daga nan har zuwa aljanna. Lallai sai kun zama masu haƙuri, sai kun zama masu yawataccen zuciya ta wajen ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora muku. Aure babban al'amari ne da shi kowa yake alfahari domin shi ne tushen kowa, da haka kowa ya samu. Muna yi muku lale marhaba zuwa wannan katafariyar jami'a, wato makaranta ta aure. Allah Ubangiji ya ba ku yadda za ku rike wa'annan likitan kwarai baya shakkar yayi gaskiya. Karka kwarai gyara shi ne aniyar kai karfin lamba. Jagoran kasa ne yayi maganar da muke faɗi. Bola Ahmad. Kar da biyar da mai gyaran kare a yi makudi. Bola Ahmad. Dan karkafa budin sirbe ya zuwa wani. Bola Ahmad. Yi hakuri jin daɗi na gaba gaskiya sai ta zaɓi. Likitan kwarai baya shakkar yayi gaskiya. Komai ciwo. Karka kwarai gyara shi ne aniyar ka mai karfin lamba. Kasuwa ta bola dan Ahmad karka kwarai. Bola Ahmad. Karka bai maro ɗanin jama'a ka kula sarai. Bola Ahmad. Ce taimakon dan bai taba wahala garai. Bola Ahmad. Ka tsare gida kuma yi wahala ka yi babu mai karfin lamba. Likitan kwarai baya shakkar yayi. Amarya ururiya. Amarya. Ururiya. Amarya. Aure daɗin